أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله وبه نستعين وعليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya kara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu yafe mana, ba mu ikon gyarawa. Allah ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. ƴan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan yammaci, wannan lokacin shine nake free, shine nake da time, enough time da zan samu daman gabatar da abin da zan gabatar. Ba ɗalibai ba kowa, za ku ji shiru. Muna godiya da Allah da ya bamu wannan dama. Wato kamar yadda kuka gani, na rubuta shawara ce da ahlus sunna na jihar Katsina akan masussuka. Farko ina jinjina zuwa ga ahlus sunna waɗanda musulunci ke gabansu, wanda suka ɗau ɗamarar kare addinin Allah da jikinsu da kuɗinsu da lokacinsu da tunaninsu. Ina jinjina musu kuma ina musu fatan alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara cikin wannan abu da suka ɗauko. Wannan abu da aka ɗauko ya bayyana ga duk mai hankali, ga duk masoyin Allah, masoyin manzon Allah, mai kishin addinin Allah. Zai ji daɗi da wannan abu. A lokacin da 'yan ɗariƙu ta bayyana ga al'umma na musulmai cewa wa'annan fa ba addinin musulunci ne a gabansu ba, kwata-kwata duk abin da za ka yi wa musulunci in dai ba ka yi wa Shehu Tijjani ba, ba ka yi wa Jawahirul Ma'ani ba, ba ka taɓa wani abu nasu ba, to wallahi babu ruwansu da kai. Ba ta gano su ba. Duk abin da zaka yi in dai ba Shehu Tijjani ka taba ko Shehu Ibrahim ba, to su duk abin da zaka yi bai gano su ba, kuma ba abin da rasi akai. Amma in kana so a ga tashin hankali, in kana so a ga wauta, in kana so a ga zage-zage, a ga tashanci, to taba wayannan shehuna. Amma in zaka taba hadisan manzon Allah, idan zaka rushe kowane littafi ne na addinin Allah, to babu ruwan su, matuƙar ba Jawahirul Ma'ani ka rushe ba. Shi yasa masussuka ya canja salo. Da ai zaka ga yana zagin su Shehu Tijjani, yana ce musu mushi, su Shehu Ibrahim yana ce musu mushi, yana ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta ya ce ƙarya ne. Sai ga suna tayar da jijiyoyin wuya, suna nuna damuwarsu, suna zage-zage. Sai ya fahimci wannan shine matsalar su, sai ya canja salo. Sai koma yana rushe ginin da Annabi Muhammad ya yi. Sai kuma 'yan ɗariƙu suka ce to wannan babu ruwansu, wannan bai gano su ba, wannan ba su da alaƙa da wannan ya ta yi. Ahlus sunna kuma suka tashi tsayin daka gurin kare ginin da Annabi Muhammad ya yi. 'Yan ɗariƙu suka ce su ba ruwansu. A zaton su cewa ahlus sunna ba su ƙarfin da za su kira zuwa ga gwamna ko kuma zuwa ga gwamnati ko zuwa ga wani mai faɗi a ji a ƙasa su faɗi kuma ya saurare su ba. A zatansu in suka yagi, suka kauce, suka zabe, suka cire hannunsu cewa ba za a saurari ahlus sunna ba. Cikin ikon Allah sai gashi an yi adalci. Ahlus sunna sun kai kuka, sun kai ƙara, kuma shine abin da ya dace. In ka ji wani yana cewa ai an kai ƙara ko kaza, wannan mahaukaci ne. Ba wannan, ana magana ne akan masu hankali, masu ilimi, waɗanda suka san abin da ya dace. Saboda me shi an ce yazo ya zauna yaƙi, an gayyace shi muƙabala yaƙi, an bi shi garin Katsina yaƙi, an nemi yazo social media a tattauna yaƙi. To hanya
ta'ala ya ganar da su umma su ganewa ne. Amma ko anan al'umma na wannan ƙasa ta Najeriya sun fahimci wa'ancan ba addinin musulunci ne a gabansu ba. Masha Allah, wannan ma ɗaukaka ne wa sunna. Shawarar da nake cewa zan bayar a gurguje shi ne, duk da yake akwai wani yaro daga cikin yaran shi wanda aka kai ƙara masa suka, ya fito a mota yana ta surutai. Wato wa'annan mutanen yanda suke jahilai cikin Alƙur'ani, yanda suke jahilai game da addinin musulunci, hatta sha'anin rayuwa ma jahilai ne. Wani MB Qur'ani zalla, wanda yaro na ne, ina fatattakarsa ko a TikTok, inda kaga yazo ana tattaunawa to ya ganni a gidan yan dariƙa, saboda yan dariƙu suna ciki da ni, suna jin haushi na. Shi yasa ko giftawa ne ta gidansu zaka ga sun hauro, wancan ya hauro, ana ta zage-zage, ana ta kaza, to yafi zuwa nan, saboda nan ba za a samu dama a yi tattaunawa na karatu ba. Amma yazo gidana baya zuwa. Wannan MB Qur'ani zalla matsorashi wanda yake tsoro na, naji ya fito yana wa'insu bayanai cewa ai shi yana magana ne da bakin ko da harshen ko kuma da wakilcin 'yan Qur'ani zalla, wanda ƙarya yake yi. Dan yanzu zan danna muku na tsiye shi, kuma bayanan nasa kakab jahilci ne a ciki da shirme. Yana cewa ai a ba masussuka minti kaza sa'annan shi ma ya kawo. Wato wayannan mutanen gidadawa ne. Ai irin wannan in me shi ya shigar da kai ƙara, in ma baka sani ba ka bude kwakwalwarka ka ji yanda ake irin wannan tsari. Idan mutum ya kai ka ƙara, to shi ke da bakin magana ba kai ba. In baka da hankali to ka dawo da hankalinka, yanzu kai hankali. Idan me shi yace yana da korafi a kanka, to shi wanda ya ka ƙara yake da korafi shi ke da bakin magana, za a bashi dama ne ya faɗi korafinsa, sa'annan kai kuma a baka dama ka kare. Kai ma in kana so kai ma kai wani abu, to kai ma ka kai ƙara. Wannan shine aikin hankali, wannan shine aikin ilimi, wannan kuma shine tsarin musulunci. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shi wanda ya kawo ƙara shine zai kawo hujjojinsa da abin da yake tuhumar ka akai, sa'annan a baka dama kai kuma ka kare. To wannan shine tsari. Amma naji yana cewa za a yi kaza, za a yi wannan duk shirme kake yi. Kuma alhamdulillah ɗazu na je TikTok sai na tarar da shi wannan wanda kuka gani ya fito yana surutu a mota, ya bayyana gaban kansa yayi, bai wakilci kowa ba. Dan tsaya in danna muku kuji yanda muke da shi, ƙarya yake, ba wanda ya wakilta. Tsaya ku ji yanda abin ya kaya tsakanin ni da shi. Gwamnatin jihar wannan Katsina mu dai muna ban godiya ne da irin abin alheri da gwamnan Katsina yayi, cewa za a yi zaman tafiye kamar yadda aka yi na Abdul Jabbar. To yi ne muka ce mu a matsayin mu na ahli sunna dole mu nuna godiya da farin ciki ga wannan bawan Allah gwamnan Katsina. To shine sai ya ce to shi yana so dai ai adalci yadda aka yi na Malam Lawan a Kano, shi ma haka za a mi. Sai na ce mai Malam Lawan, kaga su an yadda sunna addini ce a Kano, kamar yadda suka yadda akwai Qadiriyya akwai Tijjaniya, amma ba su kawo 'yan ƙato ba a wajen zaman. To su ma ina ganin Katsina haka ne ai, da zai na ce Katsina ma zai wuya a ce su gayyaci 'yan ƙungiyar ƙato su ce su ma to su wannan. Sai dai shi wanda ake tuhuman ana so ya tabbatar da addinin shi farko a matsayin shi shine babban sa a garin. In ya tabbatar ya iya ganin da mutane da hujja, sai su ci gaba da addini. In ya kasa kuma daga nan gwamnati ta rage abin da za ta bi. Sai ya ce a in dai adalci za a yi su ma sai an gayyato su. Sai an gayyato su, daga nan magana ta fara. To daga nan in dora za a yi sai a dora daga nan. Wato ni wani abu ne ma ya dan daure mun kai. Shi MB wancan Qur'ani zalla, tunda ba tattaunawa ake ba, ina tattaunawa ne to sai in wannan. Amma naga wani bayanin sa a cikin mota, ya ce yana bayani ne shi da kamar bakin duk wani ko dan ƙato ne ko dan Qur'ani zalla ne,
ina jin ɗan ƙur'ani zalla ya ce cewa shi yana magana ne da muryarsu, to kuma ni kuma shi masussuka na ji ya ce shi bai ma san da abun ba. Wani ya yi kiransa ya ce yaya batun muƙabala, ya ce shi ai bai san da abun ba, yanda aka gani shi ma haka ya gani. To kuma sai na ga shi MB a cikin mota yana bayanin su a matsayinsu na 'yan ƙur'ani zalla, su kaza kaza yana faɗin wa'insu ƙa'idodi. To shi ne nake ɗan tambayarsa da Allah da ya ɗan yi mun bayani yaya batun haka. Shi malamin yana cewa shi ya ga abin ne kamar yadda wanda ya tambaye shi ya gani, to shi kuma yana cewa kaza. Shi ne ni dai bayanin da nake da bukata kenan. Abin da yake faruwa, amma baka sani manya daga cikin malamanmu, don malam yaya ɗalibi ne a cikin mabiya alkur'ani, ɗalibi ne daga cikin ɗalibai. Muna da shugabanmu da yake wakiltar mu duka Afirka gaba daya, shine Sheikh Malam Usman Dangungu. Muna da mataimakinsa shine Sheikh Malam Alhassan Lamido. Shi malam yaya kamar ɗalibi ne a cikin tafiyar. Ni kuma da nake magana ni ne wa'anda su shugabannin suka da su Malam Usman da sauransu suka zaɓe ni a matsayin mai magana da yawun mabiya alkur'ani duka na Najeriya na farko kenan. Maganar kuma takarda, shi abinda malam yaya ya faɗa, akwai abin da gwamnati take iya fitarwa amma bai zo hannunka ba, za a yi fosin ɗinsa kamar yadda kowa zai gani. Abin da ake kira sai takarda ta zo hannunka an ce zo ga rana, to kaga shine an gayyace ka. Amma yanzu takarda in tana ta yawo a haka bata zo hannun malam Yahayan ba, ya zo ran da aka ce zo ga da rana aka kirawo shi. A ka'ida akwai abin da ake kira acknowledge na gwamnati wanda za ta baka ka karba kai signing na karba, to shine in ka ki zuwa ko aka yi maka wani abu to za a iya hukunta ka bisa doka. Amma yanzu in takarda na yawo haka, ko ran da muƙabala ta zo aka kira, in kace kai ba a baka ba to kana da dama, to takardar bata zo hannunsa ba. Shine yake magana a matsayin shi takardar har yanzu bata zo hannunsa ba, na farko kenan. To kaɗan sai a respond kan magana ka, ai biyu ne, na yi ɗaya saura ta waje na. Na biyu kuma wannan magana da ne da yawun mabiya Kur'ani, wannan maganar dama muna nan a ajiye da ita saboda mun san duk daren daɗewa sai an zo kadamin wataran sai an zauna muƙabala. Muna da wannan sai muka ajiye muka kifarta saboda har yanzu gaɓar ba ta zo ba. Da gaɓar ta zo mutane da yawa suna kira na, shine in ka ji maganar ta nace ba zai yi kowa sai na ɗaga wayarsa ba. To shine nake gaya mutane akwai takarda da ta fita, ban ce an kawo ba, ka ji maganar da ta fita daga gwamnati cewa za a yi zaman muƙabala, kuma abin da aka kai shine muka faɗi sharaɗinmu cewa kuma sharaɗin da muka faɗa guda uku ba wanda muka kawo, duka mun ga izala ce ta kawo sharaɗin, shine mu ma muka hau kai muka zauna, su ne sharaɗin nan guda uku, kuma kowanne muna da dalilin su ɗaya bayan ɗaya, da yanda aka yi da lokacin da aka yi da yanda izala ta kawo sharaɗin kafin zaman muƙabala da Malam Lawan, kafin muƙabala da Sheikh da ya mutu Dakta na Bauchi. Wannan sharaɗin muka ɗauka mu ma muka yi amfani da su, muka ce a yi akan wannan sharaɗin. Shine dalilin da ka ji maganar. Shi yana magana da yawunsa cewa har yanzu takardar bata zo ya yi sayinin ya karba ba, gwamnati ta ba shi hannu da hannu har yanzu da safen nan ma bata kawo masa ba. Amma mu kuma mabiya Kur'ani da muke magana da ka dan koma ba, in ka manta ai ka bani wannan amsa. To amma da Allah abin da nake so na gane, ita wannan maganar da ka fito kai kace da yawun 'yan Qur'ani zalla, shin shugabannin ne suka turo ka? Kuma idan shugabannin ne da waye a cikinsu ya sa ka kai? Shine tambayar da nake da ita. An ji tambayar? Na ga ya sauka. An kira shi an kira yara zai saki layi. Ya riga ya saki layi. Mu mishi uzuri na farko.
Alaikum salam. Mamishi uzuri. Assalamu alaikum. Mamishi uzuri ne to. Salam. Ɗauko shi da Allah a ɗauko shi. Bari dan ya wani irin uzuri ma an sauke. Wani mai mutureto ne sauke. Wannan hakincin har yanzu. Ba wanda ya sauke ka. Ba wanda ya sauke ka kai. ba mu san kullum shedan haka ma na Rasulullah zai zama wani ya sauke shi. Ba mu san wane ne ba yanzu ba wanda zai sauke shi. A yanzu abin da nake ni saboda wannan shi yanzu Malam Nasir kai ka rinka lura da Allah. Shi bayanin da ka fito kai a mota yanzu wato da izinin shugaban ne, kuma idan da izinin shugaban ne waye daga ciki ya ma izini a cikin shugabanni. Abin da nake gaya maka shine cewa har yanzu baka ji wani mutum guda ɗaya daga shugabannin mabiya Kur'anin da har sunan wasu na kama. Shin kana da magana kwaya ɗaya da wani ya fito ya ce mabiya Kur'ani ba kan wannan sharaɗin suke ba da farko kenan. Da biyu kuma wannan abin da ya shafe mu ne ba abin da ya shafe ka bane, bare ka ce sai na kawo ba dalili wani abin da ya shafe. Shi ne ai na baka amsa daidai da tambayar ka wane ne ya fito ya ce ba wannan bayani. Wannan ai baka da wurin tambaya baka da tsaya ka ji mana. Ai yanzu wannan tsaka ji abin da ya shafe mu ne bai shafe ka ba gaba ɗaya. Idan kuma su biyu ne kana ji sai ka fito ka ce da wane da wane, ni abin da na tambaye ka in ba ka da amsa ka kai min inda ba. Yau sai nan mu yi abu na biyu saboda akwai wani magana da kai ni ina so ne a tattauna, wannan duk ba tattaunawa ba ne. To yanzu abin da nake da waye ya baka izini ka fito kai bayani. Shi ne na ce maka akwai wanda ya fito ya ce da na ce wannan yi magana mana ka yi tambaya kuma ba za ka yi shiru kamar haka za a zauna da ku ai mukabala in babu ka ce babu sai mu je gaba. Wa za ka yi wa wannan abin sai ka ce wani karamin yaro waye da waye an koda wani ko wane ne to hanyar da ba za ka yi fito kai bayani ai ka ce kana da magana ka bar yi magana ma mutane su ji ba sun ji ne ka faɗa ba. Na dai bakka dai ka bani amsar abin da na tambaye ka. Amsa sai abin da kake so zan baka kai yanzu sai abin da na tambaya ne. To ka ba da yanzu ka gama magana tambaya. Yanzu na tambayar zan maimaita a cikin shugabannin da waye ka faɗi sunansu waɗanda suka sa ka kai wannan bayanin, in kuma mutum ɗaya ne ka faɗi sunansa wanda ya sa ka kai wannan bayanin. Shi ne tambaya. Wato ba wanda ya sa shi wannan bayanin ƙarya yake. Afuwa ma dan kira ni a waya to ga amsarka na yi wannan maganar da ƙarya yake, shi yasa wannan bayanin da kuka ga wani shashasha ya zauna cikin mota shine wannan ya ce wai yana magana ne da yawun yanzu kar ana jina na ƙarya yake, ba wanda ya sa shi wannan magana da yawun duka shugabannin mabiya alkur'ani ne dukkan su. In kuma da mutum ɗaya da ka sani dukkansu ba da yawunsa ne aka kawo shi da ka sani. Waye shugabannin akwai ba ruwanka da wannan ai na ce ma shugabanni ai muna so ne kana ji saboda ba ma son ne waɗanda za su yi su har zuba mana kasa. Kai fa kace kuna da shugabanni. Shi ne na ce maka ai in aka tsaya ka ji da Allah, in aka ce shugabanni in aka ce shugabanni abu shugabanci haduwa. Wato kamar yadda kuka gani wannan bayanin da shi wannan yazo yayi ƙarya yake yi, babu wani shugaba da ya turo shi yayin wannan bayanin, kawai zama yayi a mota ya saki surutunsa. To wannan kenan abu na farko, kun ga ya kasa ya faɗi wanda ya sa shi yayin wannan bayanin. Da haka shi masussuka ba shi yayi ba, dan gungu ba shi yayi ba, in ma yana da mataimaki ba shi ba, wannan shashashen ne ya zauna yi wannan bayanin. Da haka wani ya ce wai ko ƴan ƙato ko ƴan tatsine sun ba da waɗansu sharuɗa ko sun yi wannan, to wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, kawai wani ne daga cikin shashashu ya zauna yi wannan bayanin. Abu na farko kenan. Sannan bayanin cike ke da wauta da jahilci. Abin da yasa nace cike ke da wauta da jahilci, kai da aka kai ƙara, kai da aka kai ƙorafi,
ai wanda yake da korafi akan ka shi zai faɗi dalilin ka ƙara, shi zai tuhume ka da abinda shi yasa ya kawo ƙararka. Yawa da ka kai abu ɗaya za ka yi shi ne sai ka kare. Wannan shi ne aikin hankali, shi ne aikin shari'a, shi ne kuma aiki na ilimi. Wannan kenan. To shawarar da nake so na bayar, ‘yan uwa, duk da yake shi wannan yana cewa irin yanda aka yi wa Malam Lawan, kuma irin yanda aka yi wa Malam Lawan, to fa babu yanda za a yi ma a yi musu irin na Malam Lawan. Babu yanda za a yi musu irin na Malam Lawan, saboda shi Malam Lawan shi nasa tambaya akai cewa wani magabaci ne yayi irin abin da yayi, wani magabaci ne yayi irin abin da yayi, magabaci cikin musulmai. Su kuma wayannan ba su da magabaci fa sai arna. Ba su da magabata sai arna ne magabatansu, amma ba musulmai ba. Shi yasa ne wata tambaya wacce har yanzu ƴan ƙato sun kasa bani amsar ta, cewa wannan cewa Qur'ani zalla din nan ba a da buƙatar hadisan Annabi Muhammadu gurin bayanin Alƙur'ani ko shari'in Alƙur'ani ko wani bayani a aikace ko ta hanyar bayani na wata ibada cikin ibadodi. Nayi wannan tambayar, nace wane ne magabacinsu, waye magabacinsu, ko a'a sabon addini ne? Haka sabon addini ne, saboda ba su da magabata. To ya za a yi muku irin na Malam Lawan? Magabacinku in an tambaye ku kafiri za ku kawo. Daman kafirai ai bayan suka saba sukar addinin musulunci ba ai. Amma da cikin musulmai ba ku da magabaci da yake irin abin da kuke yi. Babu, sai dai ku kawo arna. To da haka cewa ai musu irin na Malam Lawan ma bata taso ba. Shi Malam Lawan an ce waye magabacinsa kuma ya kawo musulmai. Wa'anda suka tambaye shi ba yanda suka iya, sun yadda wa'annan magabatan da suka tambaye shi musulmai ne, ko kuma arna za ku kawo. To da haka babu ma haɗi. Kuma ku da ake ƙara aka ce kaza, to wanda yake ƙarar ku shi zai kawo menene dalilin ƙara, me yake tuhumar ku akai. In an tuhume ku kuma sai ku kare. Yanzu ala sabilil misal, shawara ga su waɗanda suke ahli sunna na Katsina, duk wani shirme da wani bayani da zai yi, in ba aya bace, in ba hadisi bane, ƴan uwa kada ku yarda da wannan bayanin. Duk da yake su sun ce ma ba su yarda da hadisai ba, amma a misali ai yana zagin Bukhari, yana cewa Bukhari ya aibata Annabi Muhammadu, yana cewa Bukhari ya kawo hadisin da ya taɓa darajar Annabi Muhammadu. A misali ya kawo wannan hadisin da zan karanto. To in na karanto shi ƴan uwa, irin wannan za ku ringa ka masa. In ya kawo yace Imamul Bukhari gashi ya ɓaci Annabi Muhammadu, ya kawo hadisi, to abu ɗaya da za ku fara yi shine ku duba wannan hadisin a wani babi Imamul Bukhari ya kawo. Idan kuka duba tarjamar babin, kuka ga cewa ya saba da fahimtar shi wannan dan tatsina, shi dan ƙato, to shi ya zagi Annabi Muhammadu ba Imamul Bukhari ba. Kamar a misali, ya kawo wani hadisi wa iyazu billahi yace gashi Imamul Bukhari ne ya kawo shi, ya jingina wa iyazu billahi lalata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya jingina yace gashi Bukhari ne ya kawo, yace gashi wa iyazu billahi, abin ba zan iya maimaitawa ba. Ya kawo yace wai gashi wata ce aka kawo ta, wa iyazu billahi, wai za a yi mata karfa wa iyazu billahi, wai an je wa iyazu billahi ayi lalata da ita, wai wa iyazu billahi, wai sai ta ce a'udhu billahi minka. Yace gashi Imamul Bukhari ne ya kawo wannan hadisi. To tunda yace Imamul Bukhari shi ya ɓaci Annabi Muhammad, to ƴan uwa ahli sunna abu ɗaya za ku yi, wanda daga shi duk surutun da zai wala ka ku saurare shi. Ku duba ku ga tarjaman babin, a wana babi ne Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisin.
shin babi ne wanda yake magana akan mutum tsakaninsa da matarsa ko a'a wancan ɓatanci da shi masussuka ya jingina wa Annabi Muhammadu ya nuna wannan matar ba a matsayin matarsa bace, wata ce wai aka so a yi lalata da ita, kuma Imam Bukhari ya kawo. To kawai abin da za ku yi shine in aka duba tarjamar babu, shin babi ne ke magana tsakanin ma'aurata ko a'a babi ne wanda ke magana a tsakanin za a yi lalata? Idan aka ga babi ne wanda yake magana akan tsakanin ma'aurata, to duk wani bayani da zai yi kar ku saurare shi ya zagi manzon Allah. Yanzu ala sabilil misal ga wannan babu, a ciki ne ya kawo wannan hadisin shi Imam Bukhari. Gashi in ka duba wannan sharhi ne na Fathul Bari, sharhi ne na Sahihul Bukhari. Idan kuka duba gashi Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin wanda shi wannan dan ƙato ya dauke shi ya aibata Annabi Muhammadu. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin babu man tallaqa wa hal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bit-talaqi. Yace babin da zai bayani akan wanda yayi saki. Kaga ba a sakin mace in ba mijinta ba, saki a hannun miji yake. Sai Imam Bukhari yayi tambaya yace wa hal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bit-talaqi. Shin mutum zai iya fuskantar matarsa da saki? Kaga matarsa aka ce imra'atahu, matarsa. Sai kuma aka kawo wannan hadisin da shi masussuka ya kawo shi ya ɓaci Annabi Muhammadu. Ga hadisin shine haddasana Abu Nu'aym haddasana Abdurrahman bin Ghasil an Hamzah bin Abi Usayd an Abi Usayd radiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallama hatta intalaqna ila ha'itin yuqalu lahu ash-shawt حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم اجلسوا ها هنا ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل في بيت أمامة بنت النعمان بن شراحيل ومعها دايتها حاضنة لها فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال هبي نفسك لي. قالت وهل تهب الملكة نفسها للسوقة؟ قال فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن فقالت أعوذ بالله منك. فقال قد عذت بمعاذ ثم خرج علينا فقال يا أبا أسيد أكسها razikiyataini wa alhiqiha bi ahliha. Wannan hadisin shi ya kawo, yace gashi an baci Annabi Muhammadu. Yace Imam Bukhari ne yayi, wanda shi Imam Bukhari gashi ya kawo wannan hadisin ne a tarjamar babu man tallaqa wa hal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bit talaqi. Imra'atahu aka ce, da haka kaga Imam Bukhari ya kawo hadisin ne a babin da ke magana akan mutum da matarsa, sai shi kuma ya ce a'a wai lalata za a yi da ita. To kaga tarjamar babin tana ƙaryata fahimtar shi wancan zindiki da ya jingina ɓatanci ga Annabi Muhammadu. To a ƙa'ida kuma ta ilimi, yanda malama suke cewa la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. La ibrata ba a izina, ba a lura bil mafhumi da abin da aka fahimta inda mu'aradatil mantuqi, yayin da ya ci karo da abin da aka furta. Abin da yake aka furta karara shine matar Annabi Muhammad ce, shine tarjamar babu. To da haka irin wannan za ku yi masa duk wani bayani da zai yi, ya ce Imam Bukhari ya soki Annabi Muhammadu saboda wai ya fahimto wata gaba cikin hadisin, to shine yayi sukar ba Imam Bukhari ba. Dan shi Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin ne a matsayin matar Annabi ce, tarjaman babin ta bayyana haka. To irin wannan abubuwa ya kamata shawara
ga ahlus sunna ku yi masa duk wani bayani da zai muku, duk wani abu da zai faɗi wanda na san daman ba shi da magabata sai arna. In suka ce ai masa irin na Malam Lawan ya kawo magabacinsa, to ba zai kawo magabacinsa dama cikin musulmai ba sai cikin arna masu yakar addinin musulunci. Shi yasa hatta a wannan qadiyar yanda na ji daɗi shine babu wani mai son addinin musulunci da yake bayansa daga 'yan ɗariƙu wanda shehunansu ne a gabansu, ba manzan Allah ba addinin manzan Allah ba, sai kuma arnan ƙasan nan su ne suke bayansa. Yanda na ji daɗi kenan. Amma duk wani musulmi na ƙwarai mai kishin addinin musulunci baya tare da wannan mutumin. To wannan na kawo ne a matsayin misali. Kaga yanzu sharriye wa Imam al-Bukhari, ƙarya yayi masa. Shi Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi ne cikin babu man tallaqa wa hal yuwajihu ar-rajulu imra'atahu bit-talaqi imra'atahu yace. Da haka duk wani abu da zaka fahimto sabanin abin da mai littafin ya faɗi ne. In kace ai wani kaza aka ce to kai kace. Amma shi wanda ya littafin ga abin da ya faɗi, da aka duk wani surutu da zai muku ko ya ce ai wannan ya nuna an yi lalata da ita ko an yi kaza an so aika, dukkan ku saurare shi. Kawai dai tunda Imam Bukhari ga abin da ya kawo wannan babin, kawai shikenan abin da za a ɗauka na Imam Bukhari, wani fahimta ba za a karɓa ba. Wannan shine ƙa'ida ta ilimi, la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. To irin haka ya kamata ku yi masa. Amma wani ya surutu ko ya wannan, ina ganin wannan duk bai wannan ba, an gane. To wannan shawara ce. Kuma abin da zai baka mamaki, ƙazu da muka haɗu da shi wannan shashashan da ya fito ya yi ƙarya ya ce ya yi magana a matsayinsa na wakilin 'yan ƙalaƙato, ya yi ƙarya na tutsiye shi, wane ne ya ba shi damar wannan bayanin? Babu. Abin da zai baka mamaki shine ɗazu akwai 'yan ɗariƙa a gidan, ya ce duk mutumin da ya yi salatul ibrahimiyya kafiri ne, ya ce duk mutumin da ya yi tayya kafiri ne. Amma 'yan ɗariƙu suna goyon bayansa kan wannan maganar. Su kawai a'a saboda ai da ahlus sunna yake, su kuma ahlus sunna ba su yi da shi ba sai dan yana yakar Annabi Muhammadu. To kaga tun daga nan in kana da hankali sai ka fahimci su waye masoya Annabi Muhammadu. Su ne ahlus sunna, su ne in ka taba zancen manzon Allah suke damuwa. Amma 'yan ɗariƙu in kana so ka ga damuwarsu taba zancen Shehu Tijjani. Wallahi aqsamtu bi rabbil ka'aba, da wannan mutumin Jawahirul Ma'ani ya ɗauko yake masa irin yanda yake wa hadisin Annabi Muhammadu, wallahi da su za su kai shi ƙara. Wallahi da su za su kai shi ƙara. Kuma duk yanda za a yi da shi wallahi sai sun yi. Za su zage shi, su tumucincinsa, su aibata shi, su yi masa tashanci, kai ko irin ma su kai masa hari duk za su, saboda wannan ne a gabansu ba musulunci ba. To wannan kenan shawara. Amma ban sani ba ko akwai wanda zai dan bada wani abin nan. Irin wannan ya kamata ku yi masa. Duk wani surutu da zai muku, a'a, duk wani hadisi da ya dauko yace an baci manzon Allah, daman dai ba shi da magabaci cikin musulmai sai dai cikin arna. Ballantana su ce ai masa irin na Malam Lawan ya kawo magabacinsa, to shi arna zai kawo. Mu kuma magana muke a cikin musulunci akan addinin musulunci, ba wai magana muke akan arna su zo su ce ga wani abu cikin musulunci ba. A'a, ba akan wannan ake magana ba. Ana magana ne akan musulmai wanda duniya ta yadda da musuluncinsu su kawo irin abin da su suka kawo. Wannan shine a hankali zan sa number waya, shine wannan shawara da nake so na bawa ahli sunna. Duk wani bayani da zai muku kar ku yadda da wannan bayanin. Ku ringa duba tarjamar babi. Shi wanda ya kawo hadisin a wani babi ya kawo? A babin ya ɓaci manzon Allah ya kawo wannan hadisin, ko a'a shi wannan shine ya faɗi wata kalma wanda shi wanda ya kawo hadisin bai faɗi ba? Tunda dai bai san hadisin ba sai ta hanyar waɗanda suka rawaito, sai ta hanyar waɗanda suka rubuta waɗannan littattafai. To da haka in dai ba su ne suka ɓaci manzon Allah ba, shine duk wani bayani da zai muku a'a kawai kan ku saurare shi. Wannan shine shawarar da nake da ita. Ga number nan ban sani ba ko akwai,
ƴan uwa waɗanda za su iya ba da shawara su ma na san sako zai kai zuwa ga ƴan uwa ahlus sunna. To Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka musulunci da kuma musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya sa a sami kyakkyawan jagoranci da kuma wakilci na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma qadiya da ta faru wani bayyanawa Allah yayi ga masu hankali suwaye musulunci ke gaban su. Ƴan ɗariƙu ne ko ahlus sunna, wanda alhamdulillahi kowa ya fahimci inda saƙon yake. Ina ganin shi kenan, shawarar da nake da ita kenan. Amma dai wancan wanda ya bayani ku dai ji babu wanda ya sa shi wannan bayanin ƙarya yake yi. Ƙarya yake, ba wanda ya sa shi wannan bayanin ƙarya yake yi. Kun ji yadda muka kaya da shi a TikTok. Allah ya sa mu dace. Abin da nake gaya maka shine cewa har yanzu baka ji wani mutum guda ɗaya daga shugabannin mabiya Qur'ani da har sunan wasu na kama. Ga wani nan ya bugo yana magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Karamakallahu Muhammad Sibawai ne daga Saudiya Riyadh. Malam Muhammad Sibawai daga Saudiya Riyadh, barka da zuwa. Allah ya kara maka lafiya da imani da yi da ikhlasi. Amin, kai ma Allah ya kara ma Malam Muhammad. Allah ya kara kuma mai sunan Malam lafiya shi ma. Amin. Allah ya mu akan bisa da koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana haka. Karamakallahu, wato wannan abin da kai gaskiya yayi daidai yayi kyau wallahi. Amma ni abin da nake ƙara shawara a kai. A ci gaba da gaya wa duk ahlus sunna. Na san dai wasu sun sani, wasu kuma kawai dai suna bi da sun ga kana karatu suna biyowa. Abin da za a ci gaba da yi a dage da addu'o'i a sallah da kuma lokaci-lokaci, kuma har ma alkunutu mutum ya samu ya yi, domin babu fariya a cikin mutanen ahlus sunna. Mu muna neman taimako ne daga wajen Allah ya nuna gaskiya a inda take. Gaskiya ne. Ya nuna gaskiya a inda take. A dai duk yadda kuka koya mana mu dai a masu mabiyanku na can ƙasa na ƙarshe, kun nuna mana duk abin da mutum ya zo irin wannan to ya koma ga Allah ya sake gaskan da kai kar ya nuna ya sani. Gaskiya ne. A ci gaba da nuna wa mabiya da masu harkar shigowa midiya da sauraron ku. Babu cika baki a wannan harkar. Gaskiya. Wani yana sani din, amma idan ka cika baki din sai harshen shi zai zo ya yi wani abu a kamar dai yanda dai Allah ya yi wa Prof Ibrahim Makari mai cewa duk duniya ta mahaukaci wannan kuma ai ta mahaukaci ka bude wannan fannin ai gaba ɗaya ma wannan taron kai baka kashe masa wannan taron kaga bayan da zai yi ya ji ka kuma ya zo ya karbi gyaran ka a wannan taron nashi da su koza da wancan mutumin na sunna din nan wallahi duka kashe taron da addu'a, dan anan ma ana taimaka addu'a da sauran masu bi irin naka. Amin, to Allah ya saka da alkhairi. Naga za a yi kiran sallah, za mu dau wa'insu insha Allah. Za mu dau wani yana kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina magana da Sani Rabi'u Alkanomi. Sani Rabi'u Alkanomi kake magana da shi. Kana live ne kan program? Ina live ne. Na ka saka number waya ne, kuma da yake yanzu ne na hau, kuma na ji ne kana dan wata magana wadda da ce to ya kamata a ce na kira dan abin ga tofa albarkacin baki na. Magana cewa da ku da yan ɗari ku zuwa yake kishin addini, shi ne na ga cewa to abin yake ɗaure mun kai yanda hankalin ku ya tashi kuke ta ƙoƙarin dole wai sai yan ɗari sun kama mukurin ya kan basu suka, shin yaushe yan ɗari ku suka zan musulmai a wurin ku da har kuke ƙoƙarin da
hawla wala quwwata illa billah. Ana yin wannan din sallah ne. Ana kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ana kiran sallah ne. Ana kiran sallah ne, ka tsaya. To abin da yake tambaya ɗaya zami ma, a matsayinka kai na ɗan ɗariƙa, na fahimta shi abin da musussuka yake yaƙan musulunci yake ko ba yaƙan musulunci yake ba, shine muke so ka ba mu amsa. Shi ne kake so ka bani amsa, a ka fara amsa mun ta kenan sai ba. Ai kai ba tambaya ai kai ba, cewa kai yaushe suka kai sharhi kai. Yaushe ƴan ɗariƙu suka zama ai musulmai a wajen ku da kuke neman kaza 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 kaza. To kaga wannan bayani kai. Mu kawai abin da muke so, kana ji? Kana ji? Ina ji. Abin da muke so yanzu mu ji shine abin da musussuka yake daidai ne a matsayinka na ɗan ɗariƙa ko ba daidai ba ne? A'a, wannan kuma ai abin da ya kamata ka yi yanzu misali. To kaga bai kamata ma ka zo mana da wannan duk bayanin nan da kake bai shafi abin da muka zauna a shi ba. Sannan waye ce ƴan ɗariƙu su kama? Da har za ka ce wai muke nema ƴan ɗariƙu wai su wai shigo. Mu mun ce ƴan ɗariƙu su kama ne? Mu nan yanzu tsaya da Allah, kana ji? A yanzu ni na ce ƴan ɗariƙu su zo su kama a nan? Na faɗa ka? A'a, na ce ƴan ɗariƙu su kama. Kaga bai kamata ka zo da wata magana. Ni na ce ƴan ɗariƙu su zo su kama. Jira ka ji, ka faɗa cewa ƴan ɗariƙu sun ki kamawa akan yaƙan musussuka tsakanin kuku da su wake kishin addini. To, kaga nan kaga kai mun ƙarya. Kaga kai mun ƙarya nan, ka ce na ce ƴan ɗariƙu su kama. Kuma ka faɗi abu wanda yake saɓanin wannan. Kawai tambayar da muke ma shine, masussuka daidai yake abin da yake yi ko ba daidai ai yake ba, ka ba mu amsa da Allah. Daidai yake ko ba daidai ai yake ba abin da yake? Daidai ne ko ba daidai bane a matsayinka na ɗan ɗariƙa? Tambaya ne ma, daidai yake yi ko ba daidai yake ba, da Allah ka ba mu amsa. To ba na amsa. Kaga wato bai kamata ba, to shikenan ba matsala, ma mun karɓa a haka. Inda yake yi ba daidai ba, ku me kuka ba wa gudunmawa na musulunci? Me kuka bayar da gudunmawa kan yaƙarsa a wannan inda yake ba daidai ba ne? To alhamdulillah, yanzu kaga a kan musussuka da kai malamin Dr. Tijjani Al-Azhari yana da ya sa littafi akai akan yaya za a warware wannan shubuhohin nasa. Yaya za a warware wannan shubuhohin nasa? Wane ne ai Al-Azhari? Wannan shi da Allah na ci wannan ai ba a yin ai maganarsa, shi da yace kuna da aqida komai Allah ya san ku shehune da yawa, shi wannan ai shashasha ne. Allah shashasha ne wannan, shi da yace ya san waɗanda suke da aqida komai Allah amma ya ki ya bayyana, ai wannan shashasha ne. Ana maganar masu hankali da Allah zai a tada sallah, kawai ka mana wannan in banda shashasha yaya kana kallon mutane suna sa mutane a kafirci kace ka san su da yawa amma ka ce ba za ka bayyana ba saboda wannan wani ai shashasha ne. Ni na ɗauka ma wani wannan za ka kawo, to ina ganin an tada sallah.